Koyon Microsoft Word MS Word a yaren Hausa. Sannunmu da kasancewa da ku a cikin wannan manhaja tamu ta Arewa Digital Academy. A yau mun taho muku da wata sabuwar manhaja wadda za ta taimaka muku sosai wajen report writing, editing da sauransu. Za ku kasance da ni Sadiq Sama'ila Kanwa a cikin wannan manhaja tamu domin ku koyi yadda ake amfani da Microsoft Word a yaren Hausa, wanda a turance za mu iya kiran shi da Mastering Microsoft Word ko MS Word for Technical Report, Academic Report ko ma wane irin report ne kake yi, saboda ita is widely coverage, za ta yi maka covering abubuwa da yawa waɗanda za ka yi formatting tables, shapes da sauransu. Da kuma kada ku sani har designing ana yi da ita wannan Microsoft Word. So a ƙasa kamar haka ga darussan da za mu tattauna a kansu da Microsoft Word. Wannan su ne courses outline wanda za mu tattauna a kansu a cikin Microsoft Word. A ranar farko lecture mu ta farko za mu yi introduction to research report, ma'ana shi research report za mu yi bayani a kan shi mene ne research report da wasu ‘yan micro hanyoyin da ake bi a yi ainihin shi wannan research report. A rana ta biyu kuma a lecture mu ta biyu za mu yi designing cover page, ma'ana za mu yi bayanin yadda ake cover page. Rana ta uku yadda ake setting document, ma'ana layout, styles da sauransu, font color, font size da sauransu za mu yi bayani a kansu. A lecture 4 za mu yi typing and formatting paragraph, ma'ana yadda ake formatting paragraph da yadda ake yin shi da sauransu. A lecture ta 5 za mu yi working with heading styles, ma'ana za mu yi magana a kan yadda ake amfani da headings da sauransu. A lecture number 6 za mu yi captioning tables and image, ma'ana yadda ake captioning, yadda ake ba su tables da image suna a cikin Microsoft Word, da yadda idan ka zo yin table of content ɗinka abin ka ya tafi yadda ya kamata. Then in lecture number 7 that is darasinmu na 7 za mu yi page layout da boundaries and columns, yadda ake amfani da waɗannan abubuwa. A lecture number 8 za mu je advanced page numbering, ma'ana advanced skills da ake amfani da su wajen page numbering, hanyoyi da yawa wanda ake amfani da su kuma da yadda ita page numbering yadda yake gabatarwa. A lecture number 9 za mu je a incorporating landscape pages in portrait document. Mun san cewa a cikin project kana cikin tafiya za ka iya haɗuwa da wani tables ko kuma wani babban dai abu wanda yake buƙatar page dole sai yana da girma sai an kwantar da shi, so yadda ake inserting ɗin shi landscape a cikin portrait. Then in lecture number 10 za mu je yadda ake inserting tables, smart shape, charts and equations a cikin Microsoft Word. In lecture number 11 za mu je yadda ake managing citation and reference with the Zotero. So za mu yi amfani da Zotero app nan mu ga yadda ake amfani da citation, ake amfani da shi wajen managing yadda ake citation da references. In lecture number 12 za mu yi amfani da, za mu ga yadda ake creating table of content, list of figures and list of tables a Microsoft Word. In lecture number 13 mun san cewa is effectively ma idan ka yi aiki ka review ɗin shi kafin ka fitar da shi, so za mu ga yadda ake reviewing document a Microsoft Word. Lecture number 14 za mu ga yadda ake adding and formatting appendices a Microsoft Word. And then in the our second to last lecture za mu ga yadda ake amfani da wasu useful tools a cikin Microsoft Word. And our final lecture za mu build a panel, za mu finalizing and publishing report ɗin da muka yi a cikin Microsoft Word. So wannan su ne idan kuka biyo mu a cikin darussanmu na Microsoft Word insha Allah za ku yi covering duka wannan areas ɗin, za ku zamana kun iya su sosai da sosai yadda ya kamata. All you need is to learn, practice and furthermore in your practice. So sai ku biyo mu a cikin azuzuwanmu domin karantar da fahimtar yadda ake yin waɗannan abubuwan gaba ɗayansu. So sai mun haɗe a cikin ajinmu na farko.